Wayannan masu kuɗi akwai baragaji. Ya fita don gasa. Me ra'ayi? An kasa wasu dai wasu ana kokarin kasa me ra'ayi? Akwai ɗan gashi a ciki. Kuma ba akwai. Ya fita. Da me ra'ayi? Wa gaskiya ma a gaba. Naman ne da kake. Ba na tambaya kake wai dama ne ko ba na ba ruwa na in aka ciro naka aka yanka aka gasa